Turka shi, yau fa akwai bala'i. Dan Allah me yake faruwa ga yamin? Wannan takardar da kuke gani. Daga ina kuma in jiwa? Sako ne daga Bola Ahmed Tinubu. To ga bude ka karanta in ji. Idan na karanta fa gaskiya ba zai muku daɗi ba. What? Me a ciki? Bude ka karanta in ji. Sarki, wai na karanta? Ayo. To a yau ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zanta da manema labarai akan cewa duk wani ɗan kayan ɗin da ya ci kuɗin COVID-19 to ya gaggauta biya kafin nan da mako ɗaya. Ayo. Inna lillahi wa wato sati ɗaya kenan yake nufi. A gaggauta biyan bashi. Wai Allah na! Momo, me ya faru? Kai kafa kowa sani. Ko kai baka ci kuɗin COVID-19? Kafa kowa sani. Bayan kai. Ga mulmuli.